wani bawan Allah ya yi wata magana da na kalli wannan bidiyon sai na ƙara gaskata magana shi. Ya ce cikin jama'ar da suka tarbi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, kai shi abin da yake fahimta har da isko kai. Akwai aljanu. To na sani da ni da kai ba mu jayayya cewa a wannan gurin a iya samun aljanu kuma za a iya samu su mala'iku ma'arufu ne tunda akwai bayan Allah a gurin kuma Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku su dinga kula masa da bayansa. Kaga kenan su mala'iku ma'arufu ne za a same su gurin. To aljanu ake magana akwai. To ni a wannan bidiyon na ga wasu guda uku. Gaskiya in dai ba ido na bane ba. Ku taya ni kallon su. Ga su nan matan nan guda uku. Bayan wucewar police din nan wannan da kuka anno guda uku nan. Gaskiyar magana to ban ce ba amma dai dan Allah a duba mu ko ido na ne ko ya ne amma dai gaskiya wannan to masha Allah